Sunana Rahab Salim, Diana karama a cikin fim ɗin Farin Wata Sha Kallo. Gaskiya lokacin da ya tunkare ni zai yi min fyaɗen, sai da na ji ba daɗi saboda ba abu ne mai kyau bai wa yarinya fyaɗe. Sunana Rahab Salim, Diana karama a cikin fim ɗin Farin Wata Sha Kallo. Gaskiya lokacin da ya tunkare ni zai yi min fyaɗen, sai da na ji ba daɗi saboda ba abu ne mai kyau bai wa yarinya fyaɗe. Gaskiya shirin ya kunshi abubuwa da dama, kamar yadda idan mata suka je neman abu wajen wa'insu sai an samu dama a kansu ake iya yi musu. Kasance tare da ni a wannan satin domin kallon ci gaban Farin Wata Sha Kallo. Soyayya ta gaskiya mai daɗi.